akan mace na yi magana ta kalle ni ta rama, bago zai mata hukunci ta mare shi, na mare ta. Ana ƙoƙarin yi min rashin kunya, zan mata hukunci, ka bayyana, ka hana ni kuma na hannu. Amma shi ne kake cewa in dawo ma da kayanka kuma in fitan ma da gida, to zan dawo ma da kayanka. Kai, ka tafi duk inda wannan yarinyar take, ko a ina take a cikin garin nan, ka nemo min ita yanzu nan. Tunda ya ce ya raba mu'amalarsa da ni ma na datse. Tunda akan tiya min haka sai na kashe ta in ga me zai faru. Na rantse da Assamadu sai na nemo ko ina ta kaje kai wannan aikin. Tunda shi ya ce zai iya kyankyasa ya kyankyashe.